مولا
ti fa da ma yar ma aikin Allah ji da ke ma aikin Allah ke yi mai halin girma tsantsar so yake nuna miki alima ma aluma da zunzurutun kulawa gun azdaqul umma fadama kin daban da halittu abban ki ne mai alfarma sarkakanki ya yar sarkanki ummin sarkakanku ya salima adan yan mata arzikin su saddiku daukakanki ya dangin adnan ta kamar su faruku atikana na ummul khairi rabbune yake baku tabbas ji nake dake maulace baki ma yar maikin wallah mai kama da babanta maulati ummul a'imma kin fi kowa kulawa da mahaifinki ya salima ke madubin mu ce zahra'u fatima abar nema jinjina ta gare ki na'ima fa'iza ya karima kaf halittu irin kakanninki an rufe kofa murshida mai farar aniya gaishe ku masu kyan siffa Shamsiya Farida Nuriya ku ake yi wa caffan mumina masu kamban daraja masu rana ta arfa ji nake dake maulati fatima yar maikin Allah na na kofar ku ba a kulle ta godiyar Allah ko da yaushe kuna bada waso nake ku bantalla in ta shelanta girma da isarku da'iman zalla ba ni sirrin farautan kalbin kaunu dan mafi daula amin mai yaban ku ne na na zakiya gani mai yawan rauni na ku ne mustafan ku karima umma ku suturtani ga lalura ta rashin ilimi na na ayyuman tsani duk abinda ya zan mauyaci ne a agaje ni ji nake dake maulace baki ma yar maikin wallahi